Sanda zuwa dadi. Sanda zuwa dadi. Ina ga ai umi ne su za ta koma makaranta, ya kamata ku je kuma ta sai da za a yi ko? Sai me za a yi? Dukkan abin bukata akwai fa'ida. Haka ne umi? Gaskiya dadi ina so in je saboda ina da siyayyan da zan yi a kasuwa gaskiya. Shikenan ba komai, zan samu da kuɗi a kan dinta. In ya so ko in turo mu je ta ba sai dauke ki kai ki ko? Ba damu. To babu matsala. Kai ma next week zan nake kokarin a nema ma admission ɗinka tunda takardunka babu matsala. Wanda ka je ka yi digirin ka ko? Ake Allah ya kai mu. Daji, ma gaskiya kar ka sa shi a makarantar saboda kar ya raina ni. Me? Kai. Haka ma zaki ce? Kai. Kaga dan kana ji ina ce maka iyaye ko? Saboda dadi nake maka wannan karan. Ka ji ta fa dadi. Bari. Ya isa. Shikenan. Ba za a kai shi makarantar ku ba. Ka nemi duk makarantar da kake so. Yau sai a abin nan ɗinka. Ni zan wuce. Ba wani abu ko? Ya jikin nake? Alhamdulillah. Ya kamata fa a je asibiti. Dadi zan raka ta. Ki tabbatar kin san ba ta son shan magani. Ba ta so mummy ma wallahi. Azuma da kin nasa ta sha wannan magani. Kin je ki ko? Ki tabbatar da cewar likitan duk maganin da ya rubuta a kan ka'ida ki tabbatar ta sha. To dadi ai ka san na yi yar hannun ka ce. To shikenan. Bye bye. Na wuce. To yanzu mai mafita? Mafita kwaya ɗaya ce, ni na san mafitar. Kana da ita? Ƙwarai ma kuwa, bari ka ji. Shikenan! Wallahi tallahi shikenan! Da an yi haka, an wuce gurin, mun fita daga yanayi. Ƙwarai kuwa. Abinda za a yi kenan ɗin yaga, amma fa ya fita. Dan na da kai kan gado. Ai shi na ke gama. A dole na yi basira. Ana haihuwa ta mai suna basira ita ta fara zuwa kaina. Ni na ga alama. Isa nake da basira. Shikenan! Soyayyar gaskiya baro wanta da dukiya da ke nake tutiya fari da sarauci. Haba da Allah, ka dame ni, ka kyale ni ma. Ko don ranar da ake amfani da yanki da sai masu minti da yawa a ragar da ba da nisa. Kuma dan Allah ya me haka? Haka abun yake. Ni zaki ma haka. Ka san ta ne? Na san ta mana, kawar yaya ta ce, kuma budurwa ta ce. Masha Allah. To ai ni Ai gaba ɗaya na ga tana. Alaikum salam. ai wato ina gaya maka in ba har ganin yarinya ne ka fa kudin hankali na ba kwanci an ba ku da shi. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Sanni dai na me nan go. Gaskiya mu biyu ne a nan gurin, amma ɗayan baya nan, ya je unguwa. To gashi ya zo ka bashi. To shikenan, shi za a ba wannan? To ba matsala. Ka ce mai ji hasiya. To shikenan ba matsala. Yawa biyar Allah.
Da Allah kin ga na gama aiki na da Alhaji ya sani nayi. Saboda haka ki dan samu min wannan ruwa in samu wanke wannan dina hannayena da kuma jikina saboda na riga na abin nan. Na ɓata jikina. Ok, ruwa kake so? Bari in kawo. Yawa. Me haka? Ai kaɗan ma ne maka in dai kana zuwa gidan nan aiki kana in baka ruwa to wannan abin sai ya fi haka kaga ruwan a hannuna na shaɗi kawai niyan bayawa ba zan yi ba idan ka ƙara zuwa gidan nan ka ce in kawo maka ruwa kana talakan ka mutsiyaci da kai ka ce min wai ni zan kawo maka ruwa ka sake cewa ka kawo min ruwa in kawo maka ruwa kaga yadda zan yi da kai Allah ya shirye ki amma fuskar ki bata nuna kamar zaki iya yin wannan abin da kika yi ba Musa ɗauko min waya ta ran ɗauko riga ta ka gama da kadar ta bani har da wasu okay to shikenan ba damuwa yawa nagode yawa to shikenan nagode To yanzu Abdul gaskiya tun da haka ta riga ya kasance yanzu ya kamata ku mu tsara wani abu domin mu samu mu dan ringa yin wani aikin ko? to aiki ai da muna yi a kawai dai kai ba wannan ba wai kai baka da gurin zuwa ne kullun sai dai kawai in muka je wajen buge-bugen mu sai dai kawai mu zauna Amin alaikum salam. Wa alaikum salam. ina yinin ku na gajiya Lafiya la wallahi. Balaraba. Yau kuma ke ce a gidanmu haka? wallahi da yake naga kwana biyu baka zo ba shine nace bari in zo in ga lafiya To, gaskiya Balaraba da sauki. Amma kuma komai ya daidaita yanzu insha Allah. to alhamdulillah masha Allah haka ake so wannan fa Wallahi Balaraba na sha'afa kwata-kwata tsawon lokutan da na dauka ina zuwa wurinki. Na manta ban gaya miki ba. Ai wannan wani abokina ne Abdul. Dan yanzu haka ma yana gidanmu. Na sauke shi yana gidanmu yanzu haka muna tare da shi. Lai duk wani faɗi tashi da ke ga muna yi muna dan neman dai abin da zamu rufa kanmu asiri tare muke yi. to ni dai fata na kar ka ja shi ka kai shi wajen wata wallahi shine kawai tunani na Wa ni na isa waye isa wannan gangancin yanzu kalle ki ba kyakkyawar budurwa santaleliya ta ya za a yi shi yanzu ya isa ko ta ikalla yana ganin ta sai dai ya rufe ido saboda ba zai iya miki haka ba ai shi da ke mutu kare ba To, ke ma dai yanzu kin yarda ko? Shi ma shaida ne. To yanzu ina zaki je ne haka? shikenan ni dai haka nake so kawai shine fata Ina jin Abdul zan dan taka mata ko? shikenan ba da Ina zuwa. Na Farida, na Farida, na Farida, ni ne na Farida. Na Farida, na Farida, na Farida, ni ne na Farida. Farida sarauniya mai kyawun kwalliya, kanki dai aniya zana jure wuya ko kwa dukan tsiya. Farida sarauniya, sarki a cikin gari da wani attajiri suka yo ayari wai za su raba ne da ke soyayyar gaskiya. Ba na hana ki shan zaki ba. gaba ɗaya ka bayan wato wajen tafiya yaƙi ko ka bayan sadaka nan kuma ka bar gida An ce min ko ka kina ɗora zama wani a nauyi cikin to ta. kar kai haka Me yake da idan kana da shi ɗauki daidai misali da ka san ba za ka kin tabbatar? ba za ka yi da dama ba kuma na ba za ka rasa a gida ba sai ka bayar Ni zo mu ci. wa asiri sannan kuma wajen Allah ya ciyarwa kiyaye dadi ku kyautata kuma yana barakar da ya ku yi alwazarci inda ya shi Allah ya yi musulmi Na Farida, ni ne na Farida. Salamu alaikum. Ina za ki je to? Ina za ki je? To me za ki yi a asibitin? Me za ki yi kin je? Kin ga irin tsiyar? Kin ga irin ta? To su ma ga sanan za a sanar musu.
ba sai kin je ba su ma ga sanin za su da musu wannan yaro mai kala tsotsayi wannan yaro ya cuce ni wallahi tallahi sai bayan da ban yi ba na kore shi da kur gidan nan ya fi sau nawa amma dan mara zuciya sai da ya jawo mini wannan salallan tsiya kuma da sa hannunki ai Allah da sa hannunki ana riga na ga miki na ce a bata da Usman din nan amma abin ya gagara ga irin ta nan yanzu a asibitin ba dan shi ya je ba dan ƙarin ruwan ma da sauran magunguna ni yanda kullu ta haifi Iliya haka ne tsautsayi ne mai gida kaddara ce ya za a yi haka zaki ce ma tunda tsautsayi ba shi da yan uwa haka zaki ce to sai ki koma ba za ki ce ni ba ita ma yanzu nan za ta yi ai da abin da za a riga an yi amma dai wannan yaron ido na idansa na ƙara ganin sa a nan gidan na rantse miki da girman Allah to he yanda Allah ya dan dauda kiyama kin ji na ga miki ki koma su ma suna zuwa su ma suna ƙara su